Bismillahirrahmanirrahim. Iqra 1 halaman 19. To a do za to sha ha ja to ta so do za do sa za da to da do so sa ro to sha do sa sha kho to ha za ba so do za ro to ja za do sa a sha sa kho to a ba ta sa ja ha kho da za ro za sa sha so do to. Semoga bermanfaat.